رأفة ورحمة، زكاه روحا وجسما، وحاشاه عيبا ووسما، وآتاه حكمة وحكما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا سما، فآمن به وعزه. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين والعشرة المبشرين وعن الأنصار والمهاجرين وسائر الصحابة الأكرمين وعن التابعين وتابع التابعين. bayan haka dukkan yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su kara tabbata ga madaukakin sarki da wamamme, mahaliccin kowa, mamallakin komai, gwani cikin aiki. Muna yabo, muna yabawa, muna godiya gare shi, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika tabbas annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka mabi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mafiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Hakika duk abin da aka fare shi, aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda bai zo a cikin koyarwar annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai ba, sunansa kage da karya da kirkira a cikin addini. bata ne, bata da ma'abautansa, matattararsu, magamarsu ita ce wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya kare mu. ‘Yan uwa masu imani, hudubar mu a yau 8 ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta, farin jakada, annabin rahama, manzan tsira, annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1448, wadda ya zo daidai da 21 ga watan Agusta na shekarar 2026. A wannan mimbari na Samar Islamic Center da ke nan cikin garin Fataskun, jihar Yoban, Najeriya, tana magana ne akan abubuwa guda uku. Na farko, wajabcin soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Na biyu, wajabcin girmama da kuma kammama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na uku, wajabcin riƙo da sunnarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Duk da karancin lokaci kila ba zai isa na fito da waɗannan ma'anonin baki ɗayansu ba, sai dai zan ambaci abin da dama ta bani damar na ambace shi a wannan ujalar. ‘Yan uwa masu daraja, akwai da yawa
waɗanda ba sa rabe tsakanin abubuwa guda biyu a cikinmu, wanda a irin wannan munasaba ya wajaba a faɗakar da su kuma a rabe musu bambancin waɗannan abubuwan guda biyu, domin mafi yawa daga cikinmu suna ruɗewa game da su kuma ba sa iya rabewa dangane da su. Bambanci tsakanin bikin maulidi da kuma bambanci tsakanin ambatan tunatar jaddada soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ambatan sirarsa da bayyana darajojinsa a cikin Rabi'ul Awwal. Waɗannan abubuwa ne guda biyu mabambanta. Qadiyar biki da sauran shugulgula da suke da alaƙa da wannan mas'ala ce ta fiqhu wadda malamai suke saɓani akan ta qadiman wa hadisan, da can da kuma yanzu, kuma ba za a gushe ba na wannan saɓanin a tashin alkiyama. Qadiyar kuma kasancewarsa a cikin watan Rabi'ul Awwal ya zo, a cikin watan Rabi'ul Awwal aka haife shi sallallahu alaihi wasallama. Idan Rabi'ul Awwal ya zo a irin waɗannan munasabobi, a mimbarori da majalisai na karatu, a ambaci shama'il ɗinsa da darajojinsa da kyawawan dabi'unsa, a jaddada soyayyarsa saboda munasabar wannan watan da haihuwarsa sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma babu wani mabaucin ilimi da yake inkarinsa. Tafi manzon Allah a cikin watan Rabi'ul Awwal ita ma bid'a ce. Kawai watan ya zo ya wuce ai gum kara ambaci komai na darajojinsa, to duk wanda yake da wannan fahimtar rudadde ne, kuma ya gwama tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda suke da bambanci da juna. Yanzu kana ga akwai wanda zai zo ya bid'antar da kai saboda ka zo kana nasarar da musulmi suka samu, a ce an yi fatuhu Makka a cikin watan Ramadan, ko a Muharram a ce a cikin wannan watan ne na al-Muharram manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da kansa yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin tafiyarsa ta Isra'i da Mi'raji. To in har wani ba zai zo ya ballala ka ba, ya bid'antar da kai ba, ya batar da kai ba saboda kayi tarihi rasulu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ka zama kana son Allah, kana son manzon Allah fiye da komai, fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da 'ya'yanka, fiye da matanka, fiye da dukiyarka, fiye da komai a gidan duniyan nan. To wannan shine ka cika cikakken mai imani kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka cika mai kauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kuma ikirarin baka ba kawai, ayyukanka da sulukinka da komai naka yayi nuni ya ba da shaida kan haka cewa ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da komai. To so kuma soyayya da tsananin kauna shi yake gadar da abu na biyu, shine girmamawa. Duk abin da kake son sa, soyayya ta gaskiya, to kuma za a samu kana girmama shi matukar girmamawa. Saboda haka in dai da gaske kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ƙaunarsa, to kuma za a samu girmamawa da mutuntawa da martabawa da kake yi masa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa masu daraja, mu sani cewa girmamawar wani musulmi ka'inan man kana kowaye shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya sani cewa koyi yake da Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ka mutunta manzon Allah, ka kammama shi, ka girmama shi, ka sani cewa kwaikwayon Allah kai subhanahu wa ta'ala. Kuma rashin girmamawarka gare shi ba zai tauye komai na alkadarinsa ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, domin Allahn da ya halicce shi kuma ya zaɓe shi, shi ya fara girmama shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allahn da ya halicce shi, shi ya fara girmama shi.
ashe ko in kai musulmi ne na gaskiya, kai mumini ne na gaskiya, dole ka girmama abinda Allah ya girmama shi. Allah ya girmama manzon Allah girmama wadda bai yi ma wata halitta ba. Allah ya martaba manzon Allah martaba wadda bai taɓa yi ma wani ba subhanahu wa ta'ala. Allah ya ɗaukaka manzon Allah ɗaukakar da bai taɓa yi ma wani ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin littafinsa don ya nuna mana girma da alkadarin manzon Allah, yace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'akkiru wa tu'azziru wa tusabbihu bukratan wa asila. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah da tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya fara girmama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a wata kira'ar min anfusikum, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ɗauki sunansa ya arawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin ar-ra'ufu da ar-rahimu sunaye ne daga sunayen Allah, yana daga asma'ullahil husna. Ar-ra'ufu ar-rahim suna cikin asma'ullahil husna, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wannan domin ya nuna mana girmansa, ya nuna mana alkadarinsa sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan duka a cikin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan suratu sharh ta isa ta nuna maka wane ne manzon Allah, da Allah ta'ala ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi ankaba zahrak, yace wa rafa'na laka zikrak wa sallama. Sannan kafin wannan baitin Hassanu yana cewa a garra alaihi linnubuwati khatamu min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu wa damma yadu Allah ilaha illallah. Kiran sallar ba zai cika ba sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. To wannan kuma shine hakikanin ma'anar wa rafa'ana laka zikrak. Mun ɗaukaka ambatanka, mun ɗaukaka zikirinka ta yadda babu wani mimbari da zai cika face sai an ji ambatan sunanka yana maimaituwa. Sannan Allah madaukakin sarki fa'un waqi'atun fi jawabi shart, sannan ya hada da kabli takik, yace fakat ata Allah, wanda duk ya bi manzon Allah hakika tabbas Allah ya bi. Kuma da ya tashi ma sai ba kawo, ba ce man yuti'ir rasula yuti'illah ba, wanda wannan shine asalin sharadi al-ma'hud wanda na girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, ta yanda Allah ya rabe shi da sauran annabawa. Duk annabawa idan ka kalli alqur'ani, nida'atullahi li anbiya'i, kiraye-kirayen da Allah yake yi wa annabawansa a cikin alqur'ani, tun daga kan annabi Adam alaihi salam har zuwa karshen annabawa annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Kaga yadda Allah yake kiransa, ya Adamu, ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Haka annabi Ibrahim, ya Ibrahim kad saddaqta ar-ru'ya innahu kad jaa amru rabbika wa innahu matihim azabun ghayru mardud. Ya Ibrahim a'rid an hadha. Haka Allah yake kiransa, ya Ibrahim a'rid an hadha, ya Ibrahim kad saddaqta ar-ru'ya. Ya Musa inni sami'a ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayk wa ala walidatik idha ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Haka Allah yake kiransa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kaga dai waɗannan su ake ce ma ulul azm, su ne jagororin annabi da gayan sunansa, saboda tsabar mutuntawa da girmamawa da Allah yake wa manzon Allah a Qur'ani. Ba inda gayan sunan manzon Allah ya zo a kira shi a ce Muhammadu,
ko ya Muhammadu, babu ya Muhammadu a Qur'an. Duk inda sunan manzon Allah ya girma a cikin alkur'ani labari ne ake bayarwa, sunansa ya gitta, amma ba kiransa ake ba kiransa Allah ya zai yi magana da shi ba. wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. Waɗannan su ne wuraren da Allah ya kira su, wato aka da sunan manzon Allah ya fito karara. wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم محمد رسول الله. wannan duka akhbar ne, labari ake bayarwa, sai sunan manzo Allah ya gitta. kuma sune wurare hudu da sunan manzo Allah ya zo a cikin alƙur'ani, amma kira Allah ya yi nida zai kira shi, ba Allah bai kira shi da gayan sunansa ba, sai dai ya ayyuhar rasul la yahzunka allazina yusari'una fil kufr. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن يا أيها النبي إذا طلقتم النساء يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك. الله يا كراما زن الله نداءات الله لرسوله صلى الله عليه وسلم kiraye da Allah yau manzon Allah a cikin alkur'ani, kiraye ne masu yawa, wanda da wannan sigar kawai ya ayyuhar rasulu ya ayyuhan nabiyyu Allah ya kira shi sau 15, amma ba inda aka kira sunansa, sai dai yayi kinaya. Banda sauran kiraye ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudassir, Allah baya kira sunansa saboda girmamawa. Wannan zai nuna maka girman alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har Allah da ya halicce shi ya turo shi ya zama rahama ga talikai, ya masa irin wannan girmamawa, to ina ga mu kuma bayi. Sannan Allah da kansa fa yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah fa da kansa yace Allah kuma ya kawo inna wa anna littaukidi, yace inna Allah lalle Allah da kansa wa mala'ikatahu da dukkan mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi, su da kansu Allah da kansa da mala'iku suna yi wa annabi salati. Kafin Allah ya ce mu sai da Allah ya gaya mana shi da kansa yana masa, a id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Yi nazari da kyau cikin halitta gaba daya daga farkon ta zuwa karshe, zaka tarar da irin manzon Allah ba ai ba za a sake yi ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Shi yasa Jibrilu da kansa yace matsayinsa ya bayyana ne da manzon Allah, matsayinsa da alkadarinsa bai bayyana ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kansa bai san matsayinsa ya kai inda ya kai ba sai bayan aiko da manzon Allah, da ana nuna matsayin manzon Allah da girman abin da ya zo da shi. Wannan alqur'anin shine Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin. Allah da yana so ya nuna mana girman alkur'ani da aka ba wa manzon Allah, wanda alkur'anin shi yake nuna wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai aka ambaci aka yabi wanda aka aiko ya kawo wa manzon Allah alkur'ani shi da Jibril. Bai samu wannan yaban ba sai a sanadin zuwan manzon Allah. Allah ta'ala ya ce ya kira shi da amin, muta'in samma amin. Allah ya masa wannan kirarin, yace innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin. To irin wannan kirari da Jibril ya samu a albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To wannan shi zai nuna ashe wajibi ne mu musulmi mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kalli girmansa da matsayinsa, kamar yadda Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu. Haka Allah ya ce ku kammama shi, wa tuwakkiruhu, ku respecting ɗinsa, ku daraja shi.
wa tusabbihuhu bukratan wa asila, sannan ku tsarkake Allah ku rika yi mai tasbihi safiya da maraice. Allah ya hada girmama manzon Allah da kuma tasbihinsa, girmama annabi da kammama shi, Allah ya hada su, ya gwama su da girmama manzon Allah. Tasbihi ibada ne, amma kafin Allah ya ambaci tasbihi sai ce litu'minu billahi wa rasulihi, yace wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu, sannan sai aka ambaci wa tusabbihuhu. Kafin a ce ku yi tasbihin Allah sai aka ce ku girmama annabi ku martaba shi. To saboda haka girmama shin dan kuma yana tattaruwa cikin riko da sunnarsa sallallahu alaihi wa sallama, da yi masa biyayya cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, ya aiko shi da shi na shari'a. Wajibi ne musulmi ya riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya da'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗi cikin hadisin Abu Huraira cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, a ƙarshe ce man ata'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kamar dan aike ne, kamar mutum ne da ya gina katafaren gida, ya shirya walima, sai ya aiko da mai gayya cewa a je a tafi wancan gidan a ci abincin waliman nan. Mai gayyan nan da ya zo, kai a matsayinka da aka zo ake gayyacar ka je ka ci abincin walimar, baka san a ina gidan yake ba, a gabar yake, a yamma yake, a kudu yake, a arewa, baka sani ba. Hanya ɗaya da zaka iya samun gidan, ka iya samun walimar, shine wannan mai shelar, wannan dan aiken ka bi shi. Idan ka ce ba za ka bi shi ba, to shikenan wannan abincin walimar ya haramta gare ka. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya san inda aljanna take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya san ina aljanna take. Shi Allah ya aiko ya zo ya gayyace mu, mu bi shi dan ya kai mu aljanna. Duk wanda ya bi shi to shine zai samu aljanna. Wanda duk bai bi shi ba to ya bijire kenan, ba zai samu manzon Allah, ba zai samu aljannar Allah subhanahu wataala ba. Wanda wannan ma hadisai sun tabbatar da wannan, hadisin Jabir, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, da sauran hadisai wanda suke cikin kitabul i'tisam bil kitabi was sunna na sahihul bukhari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hakika, na gaskiya, kuma ya ba mu ikon riko da sunnarsa da kuma raya sunnarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Akwai dimbin waɗanda suke neman a saka su a cikin addu'o'i, waɗansu ba su da lafiya, waɗansu kuma suna cikin matsaloli na rayuwa, suna cikin kunci, suna roƙon a sa su a cikin addu'o'i. Muna roƙon Allah madaukakin sarki waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗan agaji ma cikin ɗan agaji da suke hidimtawa addini, wanda shi ma ya samu karaya, ana roƙon a sa shi a cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya yaye masa, Allah ya ba shi lafiya, da sauran marasa lafiyar musulmi. Ga mallawan sabo, shi ma ya samu tsautsayi na hatsari na mashin, ya kone a kafa, shi ma muna roƙon yan uwa su sa shi a cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya, ya sa jarrabawar da aka samu ta zama kafara da dukkan sauran marasa lafiyar musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana ko yake ba mu tsoro, Allah madaukakin sarki ya kawar mana da shi. Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana, Allah ya ba mu kyakkyawar makoma a wannan ƙasa tamu, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Dukkan wanda suke nufin wannan ƙasa da sharri ko suke nufin wannan al'umma da makirci, Allah ya fi mu sanin su da mafakar su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga sharrin su da makircin su. Allah madaukakin sarki ya amintar da mu daga dukkan abin ki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم.